Labarin duniya mai cike da ban mamaki da ban alajabi. Kasance da tashar G25 a kodayaushe a filin su da labarin duniya. A daidai wannan lokaci zan gabatar da wannan sabon shiri na labarin duniya. Wannan shiri na labarin duniya shine na farko wanda za mu so mu gabatar da shi a wannan tasha ta G25 House TV online. Kuma wannan shiri zai dinga duba ne akan abubuwan da suke faruwa a duniya domin ya kawo muku labarukan kai tsaye. Kai dai, ke dai, kasance da tashar G25 House TV online a filin su da labarin duniya domin samun labaruka mabambanta. Wannan shiri na labarin duniya, kamar yadda muka gaya muku, shi ne shiri na farko da za a so mu gabatarwa a wannan lokaci. To, shirin zai duba ne akan wani ɗabi'a da mata suke yinta wanda ake mata laƙabi da kwalliya. Ita kwalliyar nan dukkanin wata mace, wata birni, wata ƙauye, wata daji tana yin kwalliya. To, kwalliyar menene illarta kuma menene fa'idarta? Kasance da wannan shiri na labarin duniya, za ka ji yadda abun yake. A halin da muke ciki dai a yanzu, za mu iya cewa wannan ɗabi'a ta kwalliya ta zama ruwan dare, kuma ta zama ƙalubale ga rayuwar 'ya'ya mata. Saboda akwai wani yanayi da aka tsinta a wannan zamanin, akwai kwalliyar da ake yin ta, za ka ga an yi ta da safe. In aka yi ta da safe, ba a wanke fuska, saboda za ka wanke, to an wanke a kwalliya kenan. To, wannan dalili ya janyo muka ga ya kamata mu jawo hankalin mata wajen wannan illa ta wannan kwalliya da ba a wanke fuska. Hakikanin gaskiya, sakamakon binciken da muka yi, mun gano cewa ita wannan kwalliya da mata suke zuwa suke biyan kuɗi ake musu ita, in an yi musu ita ba sa wanke fuskar su. To, kaga in ba a wanke fuska ba, to kaga ita kanta kwalliyar ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kin yi kwalliya kuma lokacin sallah azhar yayi biki ba, kina tunanin cewa kika yi awala kin wanke kwalliyar ki. Lokacin sallar asar yayi biki ba, kina ganin cewa kika yi awala kin wanke kwalliyar ki. Duk da dai wasu matan sun tabbatar mana da cewa su suna yin awala ne kafin a so mai musu kwalliya. To, amma in sun yi awalan kuma awalan ta kare da kwalliyar a jikin su, ya za su yi? So, hakikanin gaskiya wannan fili ya yi bincike dogo. Wannan kwalliya da ake ta wannan zamanin tana hana sallah, musamman kwalliyar masu biki da amare da ƙawayen amare suna yin sallah sakamakon kada kwalliyar su ta goge. Amma dai wannan fili bai kasa a gwiwa ba, ya samu nasarar gayyato wata baiwa Allah wadda za mu tattauna da ita domin mu ji me za ta iya cewa a game da wannan illar kwalliyar da ta zo ta wannan zamanin, wanda in an yi ta ba a wanke fuska, domin ana ganin tamkar in an wanke fuska an wanke kwalliyar ne. Assalamu alaikum, sunana Hawwa Ibrahim. To, hakikanin gaskiya kwalliya da ake ta wannan zamanin tana kawo koma baya, musamman a gurin 'yan mata. She za ta je ta biya kudinta a yi mata kwalliya ta 5,000 to 20,000, amma saboda wannan kudi da ta biya sai ta kasa yin sallah, domin za a yi kwalliyar ne wata tun safe. Tunanin karfe alwala kwalliyar nan ta goge, sai ta wuni ba ta yi sallah ba, sai in za ta kwanta ta gama biyan bukata ta kwalliyar, sai ta ce za ta haɗa sallolin nan gaba ɗaya za ta yi su. To, kaga kuwa in haka ne kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan, kwalliya ta kawo koma baya.
tunda dai menene bambancin musulmi da kafiri sallan nan dai to sallar ke kuma biki ta ko kuma biki ta akan lokaci ba kaga kwalliya ta kasa biyan kudin sabulu kenan to malama Hawwa na san cewa masu kallo da saurare wanda suke fadin duniya za su gamsu da ke kuma za su gamsu da bayananki 100% hakikanin gaskiya kwalliyar da ake ta wannan zamanin tana kawo koma baya wajen ibadar yaya mata tabbas ita sallah ita ce cikon addini duk mutumin da baya sallah to tamkar bi yadda da addini 100% ba to malama Hawwa mun ji bayanan da kikai na illar wannan kwalliya wanda take kawo mata koma baya wajen gudanar da addinin su to wani kira zaki ga ƴan uwanki mata kiran da zan yi ga ƴan uwana mata ba a hana mu kwalliya ba dama mu ƴaƴa mata a ƴan kwalliya ne amma duk kwalliyar da za ta hana ki ibada ki to gaskiya ki haƙura da ita amma idan kwalliya shi da zaki yi ta musamman irin ta amare da suke zuwa dan duna ko wani abu da bata wuce awa ɗaya awa biyu ba to su za su iya yin wannan kwalliya bayan sun tabbatar da cewa sun yi sallar su su yi kwalliya su je su dan yi bikin su wanda bai wuce awa ɗaya awa biyu ba su zo su ci gaba da ibadar su amma matukar za ta wuce haka to kwalliya kwata-kwata ba ta da amfani to na san dukkanin mata za su saurari wannan bayanin daki saboda wannan shiri alamu suna nuna cewa zai samu karuwa kuma bukatun mai samu karuwa saboda shiri ne wanda aka tarar da shi domin ya wayar da al'umma shi yasa aka yi masa laƙabi da labarin duniya dai inda kaji an ce labarin duniya to kowane labari kenan kuma wannan shiri shine na farko da ya duba akan wannan illa ta kwalliya wannan zamanin take haifarwa yaya mata wajen hana su sallah a yayin da aka yi kwalliya to gashi mun dauko zance kuma lokaci yana so ya mana halin sa malama Hawwa wannan fili ya sake gayyata shi ya sake gayyata ki zaki amsa gayyata kwarai ba kuwa a guje zanto to malama Hawwa mun gode sosai da kika samu lokaci kika zo muka samu tsawon musamminci goma muna tattauna da ke a wannan shiri namu na duniya labari to a daidai wannan lokaci ni ma zan yi sallama a gare ku kamar kullum dai ni ne naku darakta Bashir G Sharif da nake gabatar da shirye-shirye a tashar G25 Hausa TV wannan shiri ma na duniya labari ni ne zan ci gaba da gabatar da shi a kowanne lokaci fatan mu dai ku kasance da tashar G25 Hausa TV online G25 Hausa TV online ta wace G25 Hausa TV online ta kuce kuma a shirye take da ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu gamsarwa masu wa'azantarwa